mu bi duniya a hankali mu dace, kar mu bi ta taje ta kai mu inda za mu zauce, tunda rayuwa ga yanzu wata aba ce, kar mu duba wa na kokwa wance sun ce a darasi. Wa alaikum salam. Na wuni da gida. Lafiya. Allah wallahi. Mu ne ran sallama da ni. Wallahi mun ne muke sallama da kai gida. Me ke tafiya da ni? Wallahi mun ji labarin kana taimakawa mutane kana kai su gun mai gidanka saboda samun aiki, to mun ga muna zo ne mun nemi aikin bai samu ba, shi yasa muka zo mu ma mu nemi alfarman nan a taimake mu a kai mu domin mu samu aikin, saboda a taimaka mana mu ma mu samu aiki tunda mun gama makarantunmu duka muna zaune ba aiki. Shine wannan ya ce mana ya san gidanka, ne muka ce to ya rufo mu. Na ji daɗin ganin kuna taimaka mutane da dama, matasa irin ina jin daɗi su zo wajen mu neman aiki. Dama akwai wani Alhaji Ibrahim kokana ke. Tun da muna da bukatar ma'aikata a kamfaninmu. Yanzu zan yi waya da shi zuwa an jima sai ku dawo, duk inda muka yi da shi za ku ji. Ok, to sai an jima. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Aikin dawo? Na dawo. Kuma ga kuɗin. Ya naga kuɗin haka? Wallahi baba ne tare na a hanya ya ansa sauran. Gaskiya ya zai mun haka? Wallahi bari ya dawo gidan nan ya same ni. Ba zai taɓa yiwuwa ba, bari ya dawo gidan nan ya same ni. Assalamu alaikum Alhaji, ya safiya. Wa alaikum salam. Alhamdulillah. Wato dama ka ce muna buƙatar ma'aikata ko? Ka samu ne? Ɗazu suka zo suka same ni na yi magana da su. To shikenan zuwa an jima zan fita ofis. Ku same ni a ofis. To shikenan insha Allah da mu zo. Da mu zo mu same ka san da za yi. To shikenan. A darasi. Salamu alaikum. Alaikum salam. Malama ya makaranta. Watan dama na so in yi magana da ke, amma na so in zo gida ne in same ki, sai dai ban samu dama ba. To ya kai? Oyo Allah ciki na samu. Oyo Allah samu. Oyo Allah ciki. Bara ki mutu ba. Bari je kira Fatima.
Maza a kai ta asibiti primary health care ta. Mu bi duniya a hankali mu dace, kar mu bi ta je ta kai mu inda za mu zauce, tunda rayuwa ga yanzu wata aba ce a darasi. Mu dan jira nan barin shigan duba alhajin ko. Ke ba da masu garto. To shi. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ya Alhaj. Mustapha. Na kwana da Lafiya lau. Ya gida. Lafiya kalau. Ya iyalai. Lafiya kalau. Tun dama wanda muka yi wayan nan ne da kai masu neman aikin da shine na zo da su. To shigo da su mu gansu. So, Alhaji. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Lafiya ne. Ku tashi. Lafiya lau. Lafiya lau. Lafiya lau. Yawwa. Ku ne aka ce kuna nima aiki ko? Wallahi mu ne a dace. To gaskiya ne. Na ji daɗi sosai da na ga matasa irin kun tashi kuna nima abin da zai taimake ku. To ni ma insha Allah zan taimaka muku. Kai ya sunanka? Alhaji sunana Aliyu Abdullahi. Kai ya sunanka? Sunana Basa. Subhanallah, ba sa kuma wannan wani irin suna ne haka? Allah jama'a ne wajen Alhaji. Me sunanka na gaskiya? Sunana Asali Isa na Lal. To, ga ka da suna irin na annabawa kuma ka ringa bari ana kiranka da wani suna haka kamar na kafirai, ai ba kyau. Amma na mai faɗa akan sunana Alhaji amma to yake ka san abu na zamani. Gaskiya na gyara. Kar ka bari a ringa kiranka da suna mara kyau. Gaskiya. Mustapha, Alhaji. ya nuna musu inda za su gani. Shikenan an gama. Muna godiya Ina Alhaji. kudi Alhaji. Allah ya saka. Muna godiya. Sai an jima ku baka lafiya. Wani irin tarbiyya ne ma wai ban ba wa matana ba. Da yau. Da wani irin kulawa ne ban ba ta ba. Yau ke ne a Dubai. Gobe ke ne a Amerika. Jibi ke ne a Ingila. Hanya. Za ki dawo ki saman da. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. My dad. My son. Ya makaranta? Fine, dad. Dad, I'm hungry. Where is my mom? Mamanka ta tafi Dubai. Guys, when? Ai yau kwana 3 kenan da tafiyanta. Sai dai barin baka ATM din nan sai ka je ka withdraw, idan ka withdraw sai ka bi ta restaurant daga nan sai ka ci abinci. Okay, dad. Later.
Assalamu alaikum jama'a masoyinmu. Sunana Bala Sodangi wanda aka fi sani da Aliyu Abubakar a fim ɗin darasi. Sunana Ibrahim Bala wanda muka sani da Mustapha a cikin shirin darasi. Assalamu alaikum yan uwana musulmai. Sunana Salamatu amma an fi sani na da Fatima a fim ɗin darasi. Assalamu alaikum yan uwa musulmai. Sunana Awwal Yusuf wanda aka fi sani da Sky Spencer. Assalamu alaikum, sunana Nuhu Bala wanda aka fi sani da Adamu a fim ɗin darasi. Salamu alaikum yan uwana musulmai, sunana Suwaiba wanda aka fi sani da Hauwa a cikin fim ɗin darasi. Muna miƙa muku godiya ne za mu je hutu sai bayan sallah. Ku yi haƙuri za mu tafi hutu bayan sallah muna dawowa. Bayan sallah ku tuntuɓe mu. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yan uwa musulmi wanda suna bata lokacin su wajen kallon fim din darasi, ku ci gaba da subscribe namu a Gitata Multimedia TV. Kar ku ji shiru, mun tafi hutu ne sai mun dawo.